gaskiya lamarin nan ba kan lamarin nan kuma nan na ya tara mu gajiya oga Allah oga magana nan ta mu dan tunya ta hin nan ta mu akwai ne da cikin nashi ban gane ba to oga da ta mata tana tsoyi tun nan mu ganin nan an tura mata kuɗi ma an tura mata kanya ma an tura mata nan mai kai da Allah bari mata akan lamarin nan namu kamar wasu ƴan kuna ne tura mata saboda kan gana mana ta gabato ko an mare ma ne a dauka saboda ne yin aiki to ling ba mutke gite so mi su ai gina mu go ma o gana kan ai wo guna lakkal tuna ne siba nu goyo go tay ma nu goyo kani ai gun nono disi ke ni fuli ai gun ko shi na wannan duniya na kake gani hakuri ne oga a yayin zamana da kai mu me shi dan tunta ma to yanzu ne mu tahi muje Kau. Orang gini sih. Allah kai ayo musu. Ai da mama nan lama ina kudi. Sun bada. Kau kudi mana da kan online ne nake an gama. Awa kera ne. Tenere. Ya kamata a ce cikin ta kawo bayan a ya kamata a ce da wasa ina ma da mutu kawo kuna bore go ce tin biro bono noro ke wallahi kan san lamunan nan da kan gidi ne ana ma musu ne na ake musu suna zama shawara a ko yaran da ana aiko su zama shawara su ne suna zuwa ba Allah wannan ka gani ka san bala'i je kai dai kai maza ina jin dan Allah yi maza ma haba ina jiran ku da Allah Mu wani shigi da mu kuma mana wannan wani da mun ha ai gira ga ga da mu ne ga gare mu da fondo yunan na ko bani line no wani Allah bari ana ba kai ba ka da gaskiya ai ina nan ko da mai ku gani dan nan yo line ban wani ne kai a gida iko sai malana guna ko ina mu ne ga gare mu ko mu ga amman baino ko an fa mala guni ro fisu mu ko mai gida malana ne sai no ga ya hundo a te sai da mai kiwo mai gida ko sai malhana ne sinna bun boro de ya kawun ya funo aka no ngo aka ga gano kom sa ai wai duai kan no ba asbaino no fa mala ko sai asbaino wallahi asbaino malhana ne sinna ba d'accord ya fa ga alfarino e pi ko ngo di mat ka bo da ko man di ga hamo no ko to kai ga ciyaran sai dai am shege fili asulle mai gida okay kai oga mu harashi kan mu kara ayo ni ne na ana ke wannan ni ali bai kulkin ai so ana sai ne ko da ka ba na ce maka mu kare ne ai ga ya mun da kuma abu